Ɗan wasa Cristiano Ronaldo a karo na biyu bai yi zaben FIFA the Best ba a matsayinsa na kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Portugal. Ɗan wasa Emiliano Martinez shi kaɗai ne goalkeeper da a tarihin ƙwallon ƙafa ya ci Best Goalkeeper a FIFA the Best Award a jere sau biyu. Ya ci shekara ta 2023 da kuma jiya da ya ci 2024. Sai dai kaftin ɗin Faransa fa Kylian Mbappe shi bai yi zaben ba kwata-kwata, kuma har yanzu ba mu ji wata majiya da ta ce ga wani vice captain ko wani da ya yi zaben a madadinsa ba. Dan wasa Lionel Andres Messi shine dan wasan da ya fi kowane dan wasa daukan wannan award din, da ya dauka 2019, ya dauka 2022, sannan ya dauka 2023. Sai kuma dan wasa Modric wanda aka dakatar inda ake tuhumarsa da yin ta'ammali da ƙwayoyi. Sai dai ɗan wasa Modric ɗin ya fito ya ce shi dai yana sane bai yi amfani ko kuma bai yi ta'ammali da wasu ƙwayoyi ba wanda hukumar ƙwallo ta hana, amma dai da shi da ƙungiyar ƙwallon kafansa ta Chelsea duka suna girmama decision ɗin FA. Abin tambaya a nan shine, shin kuna tunanin wannan ɗan wasa ya yi ta'ammali da wayannan ƙwayoyi? Sannan menene yasa ɗan wasa Cristiano Ronaldo baya zaɓe a FIFA the Best? Ma da comment section. Allah ya samu dace. Yanzu za mu ce ta fashe wa 'yan hudun kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kenan, dan wasa Mbappe, Rodrigo, Vini Jr da kuma dan wasa Jude Bellingham. Yanzu fa dan wasa Vini Jr ya kama da wuta, domin a ƙasa da awa 24 dan wasa Vini Jr ya ci FIFA the Best Player, FIFA Men's Best Player, sannan ya ci Best Player a gaba daya Intercontinental da aka buga, wato Club World Cup. Ya ci Club World Cup kuma ya ci Man of the Match a wasan jiya da aka buga na final din Club World Cup wanda ake cewa Intercontinental. What a player, what a player. A rana irin ta jiya ne dan wasa Kylian Mbappe ya yi losing match shekara 2 da suka wuce, ya yi losing din final wa Argentina, amma kuma a jiyan ne ya ci final wa Real Madrid, inda har sai da ya saka kwallo da taimakon dan wasa Vini Jr. Carlo Ancelotti ya zama shine manajan da ya fi kowane manaja daukan kofi a tarihin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, inda ya daukan musu kofi har kwaya 15. Magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, ko da kun yi nasara ko rashin nasara, ku girmama Carlo Ancelotti, domin legend ne a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, kuma tabbas yana cikin tarihin Real Madrid. Can you see me? Ya ake celebration din, na mamanta me ake cewa, saboda dan wasa Rodrigo ya rikita ni da wannan kwallo da ya ci. Rodrigo a bidiyoyi na, tsofaffin bidiyoyi na, akwai sanda na ce ni fa in dai har za a sa dan wasa Rodrigo a left ya fi min dan wasa Vini Jr. Wasu za su ce waye wannan ra'ayina ne, kuma ni na ga abin da na gani a dan wasa Rodrigo, kuma in dai za a ci gaba da sashi a wannan left din zai bada abin da ake bukata sosai da sosai. Duk da ajiya ba nan ya buga ba, ya bada abin da ake bukata. Wannan dan wasa fa dan wasa ne mai cike da potential, kuma dan wasa ne mai cike da abin mamaki. Duk wanda zai jero su Bellingham, Vini da Mbappe ya manta dan wasa Rodrigo, dole ya ga wannan celebration din. You me ko you can see me ake ce mai. Wannan celebration din na John Cena ne, kuma John Cena ya yi posting din wannan dan wasa, domin wannan dan wasa he is an exciting player. What a player. Dan wasa Rodrigo dan wasa ne wanda in ka zauna ka kalle shi, musamman in yayi kwallo a left din nan, dole ya burge ka. Kamar yadda kuke gani jiya wasan da aka buga da Pachuca, kungiyar kwallon kafan da ta fito daga Mexico, kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a sauƙaƙe ta sauke mata 3G, kuma sun tafi da kofi. Tabbas muna taya kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid mun lashe wannan kofi. Mun san kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a farkon season ta ci Super Cup, yanzu kuma ga Club World Cup. A ganin ku wani kofuna kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid za ta sake ci a wannan season din? Gargadi zuwa ga sauran kungiyoyin kwallon kafa, kada ku bari waɗannan 'yan wasan kansu ya gama haɗewa, kada ku bari su gama sanin juna, domin in dai har waɗannan 'yan wasan kansu ya gama haɗewa, suka gama sanin juna, kowane kofi a ɗauko a ba Real Madrid. Ma da comment section. Allah ya sa mu dace.